Alhaji Kabir Bai da Alhaji Abdullahi Matawallan Biki da National Secretary Alhaji Abba Yahya da su ma suna ansa wannan gaisuwa. Allahu Akbar. Alhamdulillah. Ga wata tafiya ma na tafiya. Kwarai kuwa. Wannan fari. Haka ne ga yasan na gaban sun karkata da kwarai da gaske. Amma ba wannan yayi ba. Sakatare ne bayani ko an ci gaba da karatu. Wani wakil kwamiti ba. Club party. Wani bayani yana cewa wannan agaji an zaɓo ne daga na Najeriya kuma a yi su da inda za su da wanda kowane rukuni ana kira za su ga hutu ne suka gudanar da wannan tarihi a yanzu kamar yadda aka kasa kudin haka kuma membobi ne daga kowace jiha da cikin jihohin Najeriya. Allahu Akbar. Zana ikon Allah. A gaskiya ne. Wani abu da ke da daɗi Malam Mustapha Nasiru Bakari shi ne an ce mutum 8,000 da aka nemi za a ba horon nan. Amma adadin waɗanda aka samu. Insha Allah. Muna magana kan adadi an ce da abin da aka nemi za a ba horo yan adadi 8,000 amma waɗanda suka zo suke yi rijista aka ba su horo sun ce su 10,000 adadi. Up. Gaskiya akwai yanda hannun sun taya sama kwarai. نعم الله أكبر amma wannan karon a tsari na Christmas na'am ga sunan kuma yadda suka tabo da ya gwada cewa suna sauri fiye da ɗazu fara da